cikin bidiyon mu na yau za mu gwada muku yadda za ku tura hamster ɗinku zuwa exchanger da kuke da bukata. Bayan ka shigo cikin hamster naka sai ka taba na inda aka rubuta airdrop. Bayan ka taba shi zai gwada maka kamar haka. Ga nan sun bamu Binance, OKX da kuma Bybit. Sun tabbatar da cewa ya zama duk exchanger da zaka tura kai mata KYC, ma'ana ta zama verified. Idan baka da ita ka je kai downloading sannan ka zo ka sanya. Yanzu za mu zabi Binance da ita za mu yi amfani. Bayan mun shigo kamar haka sai mu taba kan Binance kamar yadda yake nan wurin. Bayan mun taba shi zai wuce mana zuwa gaba. Bayan ya kawo haka gashi na ya tambaye ni shin ina da Binance account, sai in taba nan wurin ce ina da ita. Sai in taba nan wurin. Bayan na taba shi zai wuce min zuwa gaba. Fatan kuna tare da ni a wannan bidiyo din. Ga nan mun taba shi. Bayan na taba shi zai wuce min zuwa gaba. Zai bude mini inda zan sanya address. Gashi nan kamar yadda ya kawo min nan wurin. A nan wurin gashi na ya sa hamster deposit address a nan kenan. A nan kuma ya sa mana memo. Bayan nan sai mu koma domin mu kwafo address da kuma memo daga Binance. Mu tafi zuwa Binance. Bayan mun zo ga Binance nan za mu taɓa ta. Bayan mun taɓa ta za ta buɗe mana kamar haka. Idan ta buɗe za mu yi ƙoƙari mu kwafo address. Bayan ta buɗe sai mu taɓa na inda aka rubuta wallet. Bayan mun taɓa shi zai wuce mana zuwa gaba. Gashi nan ya buɗe mana kamar haka. Bayan ya buɗe mana sai mu taɓa nan wurin da aka sa deposit. Ku lura deposit za mu taɓa, sai mu taɓa shi kamar haka. Bayan mun taɓa shi zai buɗe mana zuwa gaba. Zai kawo mana kamar haka, sai mu yi satin na hamster nan wurin, sai mu rubuta ta kamar yadda kuke kalla gashi nan zamu yi yanzu. Sai mu rubuta HMSTR. To shikenan zai wuce mana gashi nan zai kawo mana zuwa gaba. Gashi nan ya kawo mana hamster. Sai mu taba shi kamar haka. Bayan zai kawo mana kamar haka don mu zaɓi network na za mu tura to akan ton network ne, sai mu taba shi kamar haka zai wuce mana zuwa gaba. Bayan mun taba shi ga nan zai bude mana kamar haka. Abinda zamu copy address ne da kuma memo. Ga nan ya kawo mu address ga memo. Ka tabbatar duka ka copy su ko ma wace exchange kai amfani da ita. Wannan shine yadda za ka yi. Abu na farko da zamu shine bara mu mun copy address din. Ga nan mun taba kamar yadda kuke kalla. Sai mu koma a cikin can Telegram din mu da muka baro baya. Ga nan sai mu pasting din wannan address da muka kofo daga Binance. Gashi nan sai mu sanya shi a nan wurin. Sai mu koma domin mu kofo memo. Gashi nan mun sake dawowa a Binance. Gashi nan shi ma gashi nan sai mu taba nan wurin domin mu copy din shi. Gashi nan mun yi copy din shi sai mu koma can a Telegram domin mu sake sanya wannan memo din. Fatan kuna kalla. Gashi nan zamu sanya memo. Yawa bayan ka sanya memo a nan gashi nan ya ce maka save and choose, sai ka taba nan wurin zai wuce zuwa gaba. Gashi nan yana loading. Kun gan shi yana processing. Ga nan sama yana processing. Fatan kun fahimta. Gashi nan ya wuce mana ya kawo mana kamar haka. Gashi nan har ya tafi. Gashi nan sai mu taba thanks. Shikenan ka gama wannan. A lokacin da suka fara turawa za su tura maka coins ɗinka zuwa Binance, tunda ita muka yi amfani da ita. Kai kuwa kana da zaɓin ka yi amfani da Bybit ko kuma Binance. OKX dai sun riga sun tashi. Wannan shine yadda za ku yi domin tura coins ɗinku zuwa exchanger kamar yadda suka bayar da dama. Abinda baka gane ba ka kalli bidiyon nan sama da sau ɗaya, idan kuma hakan ma baka gane ba ka samu wani a kusa da kai ka tambaye shi domin gudun kada kai asarar coins ɗinka.